Boko Haram bangaren ISWAP sun kai kwantan bauna ko in ce sun kai hari ma sojojin Najeriya kuma sun sace Brigadier General a jihar Borno nan. Like da Allah ku ji ko ta gina su abis fulani da su ban kalla sahihi inda abun ya faru ko kun gane asali coordinate na abun da ya faru wani local government ne ko ne abu ba rubuta ba amma fa ana magana ne akan Brigadier General abun da ya faru jiya 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025. Aboki na ka daina cewa kwantan bauna. Ka ce fafatawa suka yi suka shiga baret suka sace Brigadier General suka sace. Ka san ku in dai za a sace Brigadier to ku ka tabbatar da cewa kurtu an kashe sama da 100. Sama da 100. Wa'annan fa su ne irin sojojin namu. Yan ta'adda wanda ba su training ba. Kun fi su kayan fada, kun fi su komai. Gashi nan kuna kallo ana hada setup kuma ba ku tsira ba. Kuma ba ku tsira ba. Amma idan mun fito mun yi magana mu ne abin zagi. Mu ne abin zagi kuma ku kun san suwaye suka ajiye su. Mu ma mun san suwaye suka ajiye su. Amma kuna nan kuna ta biyayya ƙarya. Wannan ba maganar talakawa fa. Maganar soja ake, civilian ake. Ayya, maganar soja ake, ba maganar civilian. Ba maganar civilian amma shiru kake ji kokarin boyewa ake. Maiduguri jama'a bayan fa sun je sun gama kashe kansu a tafkin Chadifa har sun samu yunkurin da za su fito kuma zo su tunkari bare. Amma lokacin da suke kokarin kashe kansu fa ana kallon su har kira mun yi akan cewa a je a haɗu a yi ko a mutum. To gashi nan ba ku je an haɗu ko a yi mutum ba kuma gashi nan sun biyo ku kuma suna kashe ku. Amma idan muka fito muka yi magana mu ne 'yan iska. Mu ne 'yan rashin kunya. Amma ga masu bindiga nan ba a je an same su ba tsallakowa suke zo shiga bare da ƙarfin bala'i su kashe wanda za su kashe su sace Brigadier fa. Allah ya san mu kuma ni babban takaicin ma iya arewa kawai. Yanzu da za a jarabta a kai kudu da Allah kaɗai da yanzu abin ya ƙare. Iya arewa kawai saboda mu ba mu san ciwon kanmu ba. Mu ba mu san ciwon kanmu ba. Kullun sotom na safe daban na yamma daban na dare daban gashi yanzu muna so mu doshi shekara 20. Muna so mu doshi shekara 20 sai in rasa ina zuciyar mu yan arewa yaushe za mu tashi. Yaushe za mu kwato arewa ne. Yaushe za mu kwato arewa a hannun azzaluman nan yaushe. Idan Najeriyan ba za ta wato ba dan Allah mu raba arewa mu za mu iya rike kanmu. Muna da kasashen da za mu kira su taimaka mana su kawo mana ƙarshen wannan abun kuma su tona mana arzikin ƙasar mu. Amma mu na farko ba jin daɗin mulkin muke yi ba. Ba jin daɗin siyasa muke yi ba. Kuma bin mu ake kullun ana kashe mu, kuma kullun komai tsada yake yi, kuma kullun ana zuwa ana tona arzikin ƙasar mu kuma mun san sotob ne kuma su ma sun san sotob ne. Kuma muna da manya, muna da malamai, muna da shugabanni, muna da manya-manyan sojoji, muna da komai. Ku fantake mana. Dole ne sai an yi biyayyan sojoji, iya sojojin arewan su balle su raba arewan ku ci uwar ƴan kudin a kora su. Dan Allah ku gani. Ku gayyaci Rasha, ku gayyaci Iran. Ku zo ku gayyaci China ku gani. Wallahi ko tsuntsu ba za a sake kashewa ba. Tsuntsu ba za a sake kashewa ba. Kasashen nan uku sun isa mu gina arewa. Amma wallahi idan kuka ce wai za ku biyo wa'annan sojojin, wa'annan manya-manyan sojojin, da wa'annan shugabannin namu na Najeriya, da wa'annan gwamnonin, da wa'annan ciyamomin, da wa'annan 'yan siyasan, wallahi la'azin kowa sai ya mutu a arewa. Kowa sai an neme shi an rasa ba ga sojan ba, ba ga civilian, daman civilian ba maganar shi. To, yanzu sun kai hari. Kuma daman suna da jirgi mara matuki, suna da mizali, suna da komai, sai abin da ya ci gaba. Amma yanzu da za ku fatsale da ƙarfin bala'i, ku raba Najeriya ya ku gayyato rasu ku gani duk wannan munafurcin sai kun ga an neme shi a rasa 'yan kwanaki. Sai kun ga an neme shi a rasa kuma sai an tona asiri, duk sai an kama kowa. Amma kun zo kuna da kaki kuna wulakantar da kakin ku yanzu wannan ba abun kunya bane ma duniya ta ji a ce 'yan ta'adda sun shiga bare sun sace Brigadier a matsayin sojojin da ake ganin sun fi kowane sojoji daraja a duniya. Wallahi ni yanzu na daina zargin 'yan bindiga. Na daina zargin 'yan kidnapping Fulani, na daina zargin Lakurawa, na daina zargin 'yan siyasa, na daina zargin shugaban ƙasa, kawai ni duk yanzu matsala akan sojoji suke. Idan kun ga dama ku yi juyin mulkin ko ku raba arewa, 'yan daudu kawai.